Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda zai ke zuwa muku a wannan tasha mai albarka ta kundin shahara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗan Abdullahi, ɗan Abdulmutallif, ɗan Hashimi, ɗan Abdulmanaf, ɗan Qusayyi, ɗan Kilabi, ɗan Murrata. Nasabarsa maɗaukakiya tana tikewa zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mahaifiyarsa ita ce Aminatu, Aminatu ‘yar Wahabi, Wahabi ɗan Abdulmanaf, Abdulmanaf ɗan Zuhurata, Zuhurata ɗan Kilabi, Allah ya ƙara mata yarda. Haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal bayan bullowar alfijir a shekarar Giwa. A wata faɗar ranar 17 ga watan Rabi'ul Awwal. An aiko shi a Makka 27 ga watan Rajab yana ɗan shekara 40. Tsawon lokacin annabtarsa shekaru 23, tsawon rayuwarsa shekaru 63 sallallahu alaihi wasallam. Tashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya tashi ne a matsayin maraya saboda kasancewar mahaifinsa ya rasu yayin da ya kai ziyara Yathrib wato Madina watanni 3 kafin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tattare da bakin cikin rasuwar mahaifin nasa, amma haihuwar wannan maraya ta sanya iyalan Aminatu da Abdulmutallif cikin farin ciki da bashi da iyaka. Sun shirya gagarumar walima ga 'yan uwa da makwabta inda aka yi yanka don murnar wannan haihuwa. A sakamakon haka duk Makka ta ɗauki murna, inda mutane suka yi ta zuwa gidan Abdulmutallif don miƙa saƙon taya murna a gare shi. A bisa al'adar mutanen Makka, sukan kai 'ya'yansu shayarwa ƙauye saboda samun kyawawan ɗabi'u da kuma yanayi mai kyau da dai sauransu. Don haka an kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙauye wajen Halimatu 'yar Zu'aib al-Sa'adiyya domin ta shayar da shi. Haƙiƙa sayyida Halimatu ta samu alkhairai masu tarin yawa a dalilin abin shayarwarta, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Al-Mustafa wato manzon Allah ya cika shekaru 6 da haihuwa, sai Halima ta dawo da shi zuwa Makka yayin da ya samu kakansa Abdulmutallif a matsayin mafi alherin mai reno a gare shi, domin ya kasance yana ba shi duk abin da yake bukata na tausayawa da ƙauna irin ta iyaye masu lura. Ya kasance yana ba shi matsananciyar kulawa fiye da duk ɗaukacin iyalan shi. A shekara ta 6 da haihuwarsa, sai mahaifiyarsa ta tafi da shi ziyara danginsa wato Banu Udayyu bin Najjar a Yathrib wato Madina. A tare da su akwai Ummu Aiman. Sai suka zauna a can har na tsawon wata ɗaya, sannan sai suka juyo suka kama hanyar dawowa Makka. A hanyar ne ajali ya samu mahaifiyarsa wato Sayyida Aminatu. Aka binne ta a Abuwa'i, wanda wani gari ne da ke tsakanin Makka da Madina. Sai Ummu Aiman ta dawo da shi wajen kakansa, yayin da ita kuma ta ɗauki nauyin aikin uwa, kamar yadda kakansa Abdulmutallif ya ɗauki nauyin aikin uba. Wannan kulawa dai bata jima sosai ba, don shi ma wannan kaka nasa Allah ya ɗauki ransa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 8 da haihuwa. Daga nan sai kulawarsa ta koma hannun baffansa Abu Talib, wanda shi ma ya yi mu'amala da shi, ya nuna masa tsantsar ƙauna, sassauci da lura irin na iyaye, ta yadda babu wani daga cikin 'ya'yansa da ya sami irin hakan. Ya kasance yana bacci a shimfiɗar baffansa, yana zama a gefen shi, yana cin abinci tare da shi, yana fita tare da shi duk lokacin da ya fita daga gidansa. Wannan na daga nau'in lura da so, wanda hakan yake da wuyan samuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana girma a hannun baffansa, alhalin ɗaukakan halayensa na girma tare da shi, ta yadda har sai da yake ɓantu da wasu siffofi na nagarta a tsakaninsa da mutanensa da suka haɗa da gaskiya, riƙon amana, daidaito da halin girma. Haƙiƙa waɗannan siffofi sun keɓanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai da ta kai mutane suna kiransa mai gaskiya da riƙon amana. Ganin cewa ya fara girma, kuma don kada ya zauna haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara aiki a lokacin yana matashi. Aikin da ya fara yi shine kiwon tumaki da awaki. Sannan sai ya bi baffansa Abu Talib zuwa Sham don kasuwanci. A wannan lokaci sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna fasaha da ƙwazo
gaskiya da kuma riƙon amana a wannan fage. Lamarin da ya jawo hankalin wata hamshakiyar attajira mai suna Khadija bintu Khuwailid zuwa gare shi. Don haka sai ta neme shi da ya kula mata da wani sashe na kasuwancinta da dukiyarta mai yawan gaske don gudanar da kasuwanci, wanda daga ƙarshe ta samu riba mai girman gaske da bata taɓa samu ba a rayuwarta. Wanda ta dalilin haka Khadija ta nemi auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka yi aure mai daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri na Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. Wahayi na farko. Ko da yake mutanen garin Makka suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyawawan ɗabi'unsa, amma shi ya gwammace wa kaɗaita da nisanta kansa daga wannan mushrikar al'umma. Yakan tafi wani kogo a wajen Makka wanda ake kira kogon Hira don bautar Allah, domin nisanta daga munanan ayyuka da suka zama ruwan dare a Makka. Da farko yakan zauna a kogon na yini guda zuwa kwanaki 2, wani lokaci har ma kwanaki 10. A ci gaba da haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zauna a cikin wannan kogo har na tsawon wata guda don bautar Allah da kuma tunanin yadda za a shiryar da wannan lalatacciyar al'umma. An aiko annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da saƙo a ranar 27 ga watan Rajab a lokacin da ya cika shekaru 40 da haihuwa. Yana cikin wannan kogo na Hira inda yake shagaltuwa da ibada. Kwatsam sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salam ya bayyana gare shi da ayoyin farko na Alƙur'ani. Ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya yi halitta, ya halicci mutum daga gudan jini. Ka yi karatu da sunan Ubangijinka mafi girma, wanda ya sanar da mutum ta hanyar alƙalami, ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Kamar dai da ayoyin suka zo a cikin Alƙur'ani kamar haka. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم. Da waɗannan ayoyi mala'ika Jibrilu alaihi salam ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya zaɓe shi a matsayin manzansa na ƙarshe ga talikai. A dalilin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikin matuƙar farin ciki da godiya ga Allah saboda wannan baiwa da ya yi masa. Saboda haka ya gaggauta komawa gida don sanar da matarsa Khadija wannan baiwa ta zaɓarsa a matsayin annabi. Sai ya kwanta a gadonsa don ya ɗan samu hutu. A wannan lokacin ne kira daga Allah a karo na biyu ya zo gare shi. Ya kai mai lulluɓa, tashi ka yi gargaɗi, Ubangijinka kuma ka girmama shi, tufafinka kuma ka tsarkake su, gumaka kuma ka ƙaurace musu. Shi ne kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cewa, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muddaththir, qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, warrujza fahjur. Sadaqallahul azim. Koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da daidaito tsakanin dukkan halitta da ‘yan uwantaka da rangwame na gaba ɗaya ga wanda ya shiga musulunci. Sa'an nan ya kafa shari'a maɗaukakiya da dokokin adalci da ya karɓo daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'ujizarsa maɗaukakiya ita ce Ƙur'ani. Amma waɗanda suka faru a farkon musulunci suna da yawan gaske kuma ba za su ƙirgu ba. Ita dai mu'ujizar Alƙur'ani a fili take. Tun asali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wannan littafi mai albarka wanda ya tara labaran annabawa da manzanni waɗanda suka gabata da abin da ya faru ga kowannensu tsakaninsa da jama'arsa. Allah ne ya saukarwa da manzansa sallallahu alaihi wasallam wannan littafi mai albarka domin ya zamo darasi ga mutane. Duba da yadda maɗaukakin sarki ya fayyace labarin annabi Adam tun daga halittarsa har zuwa gwagwarmayarsa da Iblisu wanda ya samu sa'ar fitar da shi daga gidan aljanna, da tarihin annabi Nuhu da tsawon shekaru da wahalhalun da ya yi da mutanensa
har aka yi musu ruwan ɗufana. Alhamdulillah, a nan za mu tsaya a kashi na 1 a cikin tarihin fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Sai kuma jibi idan Allah ya kai mu wato Laraba, inda za mu tashi akan mu'ujizozin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa yadda. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Kundin Shahara domin samun ilmantuwa daga wannan tarihi na fiyayyen halitta, annabin tsira sallallahu Alaihi wasallam. Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.